Rahmatullahi wabarakatuh. GS Commander ta muska barkanmu da yau barkanmu da warhaka. Yau muna mercredi le 20 août 2025 insha Allah. Ga mu za mu dan yi wani explique kaɗan dangance da abin da ya shahi noman rani na damuna. Yanzu wannan dai sabulu ne ko? An ce za a yanka shi gida nawa? Gida shidda. Dan alje. In kana dan fafuro shi ma gida uku. Dan fafuro gida uku. In wancan ne shi ma gida, in warancan ne irin na yin shi irin nan su ma gida uku. Yawwa. Sai sabuni mai kamshi. Wala sabuni mai kamshi shi bai yi. Yawwa. In yana kamshi ba sabuni ko bar ma aiki da shi. Sai a sa shi ga tukunya a dahe. Sai a sa shi ga tukunya cikin litir uku na ruwa. Litir uku na ruwa. Na ruwa. Eh. A yayyanka shi sai a kada shi cikin tukunya a zabi sahuta. Har ya narke. Ya narke ka sabke tukunya ka ɗauko rabin bido rabin litir na gazuwal. Na gazuwal. Ka zuba ciki a motsa. A motsa. Ya hanka motsa hanka da sa yayi hori har yayi kunhon nan a doke shi kuma a zuba cikin litir 12 na ruwa. Ya tashi litir 15 kenan. kenan. Tashi litir 15 ba da rabin litir na gazuwal. Ka motsa in yayi sanyi kenan magani ya kare kana yi ta ka watsa shi cikin gonarka. Biskan duka ci maka in kana so na noman rani. Tun daga albasa su kabeji su dankali. Duka ana yi watsa musu insha Allah. Ne duk sati zuwa sati ne kamata kai paske kama magani ne yana kashe kwari kai tsaye kuma yana magani kama me yake a sunan rigakafi duk sati ya kamata sai kai shi kamar duk sati kaka tsaya kai shirin ka san muna da wata akida manoma sai mu ce sai mun ga kwaro ko sai mun ga cuta lokacin nan dai za mu magani to yana da daɗi kuma ka ɗauki kashe ka yi shi precaution kai shi tun da farko ka himma ka fara ganin shi duk ana yi samu sai me daɗin shi daɗin me ake ta magani ka san muna assalamu alaikum shabala in cuta ta zo cikin kamar cikin fadama Allah sai ya wani sidiki arke wani bi shi ke hana cuta ba ta saurayi